Fyaɗe me aka yi maka ne kake cutar da kowa? Fyaɗe me aka yi maka ne kake cutar da mu? Fyaɗe me aka yi maka ne kake cutar da mu? Fyaɗe me aka yi maka ne kake cutar da mata? Yana halin ka dan uwa duba, fyaɗe yana da illa zunubi babba. Idan ka ce ba za ka daina ba, to ko ka tabbata ba za ka tsere ba. Da tabbaci na mutuwa a gaba, lahira idan ka je ba ka hutawa. A duniyar nan komai kai shi za a yi maka, in ka ce kome zuciya ta rayo shi za ka yi. Dan uwa ka tsaya domin ko tabbas ka hallaka. Duniyar nan ba ta da tabbas, ta iya kuma juya maka. Matarka ko 'yar uwarka ko 'yarka wani zai yi maka. Za ka yi kuka domin fyaɗe ba aiki ba ne wawa. Faɗi ka ji tsoron Allah ka daina cutar da kowa. Don wutaran duniya ba ta bar dole za ka yi wacewa. Gaba ta 'yar wani ka sani wannan to kanka kai wa cutarwa. To ai a duniya mai faɗe shi aka wala gani da wawa. Ka dubi Allah ka dubi ma'aiki ka daina zalunci ga kowa. Domin a duniya ka sani wata rana dinka mun zama gawa. Ka zama mujiya mai fyaɗe, ka zama tauraro mai wutsiya mai fyaɗe. Yanzu baka da kairi sitarin tsiya mai fyaɗe, ka baro addini da gargajiya mai fyaɗe. Me yasa ga kairan ka ɗauko siya mai fyaɗe, ko cikin danginka ka cutar da kowa. Ka jawo kanka mai fyaɗe a buge ka da kotan gatari. Kai ka jawo kanka mai fyaɗe tilas a sama sasari. Kai ka jawo kanka mai fyaɗe yau ka sha doka gamari. Mai in tambaye ka mai ya saka ka zamo masifa a gari. Cikin halin ka babu na doka balle ma ai marmari. Ko abokan ka ba sa kaunar zama da kai ka cutar da ko. Misa za ka yi wa kanka wannan dan uwa? Ka zam sai ka ce mara gata ko mai rashin uwa. Zuciya ita ce maka tsani ka shiga damuwa. Ka ja daraja ta gidanku tana faduwa. Alwadan mai irin halinka ya samu damuwa. Fyaɗe ita ta zama
kuma ajalinka da mai shekaga. Me fyaɗe, me aka yi maka ne kake cutar da mu? Me fyaɗe, me muka yi maka ne kake cutar da mata? fyaɗe ka je ka tuba ga Allah, cuta ce kayo ka sanya dardar a rayukan al'umma, fargaba za su yo ka gyara halikanka, rabbi shirya fatan dandayo, komai ka aikato kai ridan wata rana kanka zai zagayo, komai idan kayo guni ilahi sarki na bai sa kayo. Me fyaɗe in baka tuba ba rabbi ba zai yafi ka ba. Me fyaɗe me aka yi maka ne kake cutar da kowa?